wato ƙorafuka na jama'a wanda suke ta tuturowa akan cewa sun sa ido su ga sarki garkuwan ya koma ya kuma gankan sarauta sa a hannu amma kuma sai gashi ko sun waye gari sun ji an daga hannun wani an ce wai an ba garkuwan cindo hop over sarki me zaka ce a kan wannan abu da ya faru to da hankuri ina ma Allah godiya ina musu yana godiya ba abin da zan iya cewa ka sun kome mukaddari ne daga Allah lokacin da wannan wasan da zan yi a Kano wasan gasa na sarauta da ya mutsu ran da zan je in wasan an ka kira ni akwai wasa na Kano na sinitutu ba wannan insha Allah ina nan zuwa to a ranar da daddare wayewar safiya insha Allah sai kawai kanin mai kanin mama na sai ta damuna da waye ta kira na waya tunda asubawa ake ta kira na gira mama na ba ta lafiya but hutashiya ba ta yi kawai suna na ko take kira to ni kuma kan na tashi wallahi gaba ɗaya na rasa mami ke min daɗi kawai na wuce na ce dambe ni kawai in je in gano ta ma ya yi min damba gaskiya in je in ganta na to kasancewar an samu labarin cewa ranar asabar ne wasan ka aka daga ma aka kai shi lahadi alhadi kuma ubangiji subhanahu wataala ya kaddara maka an haife ka ba ta da lafiya a lokacin da kana can garin naku ka bi ka ji labarin an daga maka koba a lokacin ya kaji a zuciyarka ni ban ji komai ba saboda na zo na ga mama ta kuma na ganta kuma na kai ta asibiti kuma insha Allah ta samu sauƙin Allah ya yarda to sarki garkuwa Allah ya kaddaro ita lalura dama haka ne in Allah ya kawo ta ba makawa sai kaji an ce lalura yanzu ta abin nan to yanzu a ƙarshe tunda Allah ya riga ya kaddaro an yi haka ma an samu wannan hukuma daga ma me zaka ce wa masoyanka a wannan lokaci abin da zan iya ce masoyana su yi hankuri da wannan abin da ya waro su yi hankuri su yi hankuri ni ma ba so raina bane kuma kowa ya san yanda wasa na yake ni wasa na in zan yi wasa na gaba gadi zan yi ke wasa na ba magana war gaba ba magana tsoro da an riga an busa shi kenan normal ne zan yi wasa na shi sa musu yana akwai jice-jice da ake cewa akwai rigima tsakanin ka da halkanin Bello kuna Dambe ya gama kuma zai bi ka ya bi ka yana duka bayan an busa eh abin da ya riga ya faru ya riga ya faru kuma yayi to hili yayi magana ya cira Allah abin da yayi jiya yayi kuskure shi tun wasan da muke da garkon tun wasan da yake da garkoncin da hakan bai taɓa faruwa da shi ba to dan Allah ayi hankuri hakan da yayi kuskure dan Allah ayi hankuri to yazo yayi bayani ya cira Allah in yi hankuri to me magana abin zai wasa ne tsakanin da Allah to sarki maganan fada ba to sarki garkuwa akwai ainihin iyayen gidanku wato ƴan gurmada wanda aka ce ku an yanke muku Dambe da ku da alƙalin Bello yaya kake gani ko mun ga abokin neman abincin ka ne ko da yaushe idan kun yi damben nan za ku samu alheri da kai da shi ya kake ganin wannan magana da aka faɗa eh to ba abin da zan iya cewa su dai masu gidaje na ne kuma ba zan yi tsallake umarnin su sai abin da sun ka ci in sun dawo sun alƙalin Bello yayi to ya musu magana ayi sulhu tsakanin su don ni wanda ke da alƙalin Bello ni ba alamun har gaba tsakanin Dambe da alƙalin Bello ni ko yanzu ta don da shi Dambe za mu yi amma tunda sun ka fito sun kai bayani ba zan ki magana su ba sai da ali yanzu dai ko da kungiya sun ko da kungiyoyi masu gidan Dambe sun hada ku wasa ba za kai ba eh in sun hada mu zai iya nemo gumurni hankuri ka san ni nawa da yayi ma shine yayi ba su haushi shine yayi ba sauki saboda suna ganin ni dan wasan su ne ko wani irin wasa zan cire musu takaicin shi kaga in kaga yanda alƙalin Bello ya yi haka ya kasance ya yi rauni ne kaga da wani za a ji muna ji shine suke muna jin jijiji ta za a yi maka ajo aje har ka tsana batun gaskiya ne ko kuma ba kai ke ba gaskiya ne insha Allah wannan asabar ne zuwa insha Allah an sami ajo to garin Katsina sarki garkuwan cindo za a yi maka ajo a jahar Katsina mun ga jahar Katsina gidan dambobi ne a wani gidan dambo za a yi maka ajo to ai kowa sani ya san gidan damben da nake wasa a jahar Katsina Katsina ai su ma sun sani kuma duniya ta sani saboda ana daura wasa a yanar gizo gizo to wani gida ne gidan tambol and dambe to wani
cigaba. To sarki garko cindo, kamar yanda ka faɗa kake cewa za a yi maka ajo, akwai wanda za su zura ido da yawa su ga cewar su ji waɗanda ka gayyata a cikin wannan ajin naka wanda za a yi zuwa a gagarumin Dambe. An san cewa za a yi wa wato sarki ajo, sarki mai tuta biyu. Da ana sa ran zai karɓi tuta ta uku, to amma tunda ga lalura Allah ya kawo, to sai a ce sarki mai tuta biyu. Ba mu san kuma gaba ba me za ka gaya wa mutane. Eh to, ni da wannan maganar sarauta ni jin daɗi na, kuma ni jin daɗi na sarautar nan wai ba dambe an kai an kace an cire ni ba. Kuma uzuri ne, kuma kowa na da uzuri. Kowa rashin lafiya in an ka kira shi an ka ce mama shi ba ta lafiya, ko wani shi ba ta lafiya, gashi ga halin da ta shiga riga na Allah. Ai dole ko me za ka samu a wasan, dole ka bar shi mu koma batun ajin ka. Akwai sai inda mun kaga ita to ɗan Dambe ga sunan ɗan Dambe da yawa ma sun zo ni. Ai na gama gayyata ɗan Dambe kamar da saboda kowa da kowa su ba hago ɗan sanda duk suna gari, su dan Ali, su Ebola, su Adawaye, su dogon kyallo. Akwai abokin wasanka kuma da bangaren yankin gudu ma da dogo mai ta kwasa zai zo wannan wasa insha Allah zai zo. To mun ji cewa ka gayyaci su dogon kyallo, kuma ka ce ga dogo mai ta kasara zai zo, kuma mun san cewa shi wannan ma abokin neman amincin naka wato Alƙarin Bello zai zo. To yaya kake ganin za a haɗa wasa tsakanin Alƙarin Bello da su dogo mai ta kasara, ko shi ko dogon kyallo? Kuma dole mun san inda sun a haɗa wannan ajo za a bada dama a yi, ya kake gani? Eh to, amma ba a yi tsakanin dogon mai ta kwasa da dogon kyallo ba, za a yi ehi da Ebola tunda duk da abokan wasa muke, tunda duk muna da yawa. A iyayen gidanka babu son da za ka gaya ta? To iyayen gidana, to da na nesa da na kusa ina yi ma kowa fata alkhairi, ina gaya da kowa da kowa manjale, so kuma ina gayyatar kowa ajuna saboda an nuna kishin da abinda an kai mini, abinda Alƙarin Bello ya yi mini. To har an ka yanke hukunci, an ka ce ba wanda zai ƙara wasa da Alƙarin Bello. To yanzu Allah ya kawo an sami rana ajo a Katsina. To ina gayyatar masu gidajen nawa, ina gayyatar kowa da kowa. A ƙungiyoyi ba wanda kake gayyata? Ƙungiyoyi a'a, to waye zan gayyata? Alhaji aka gayyata kowa. Ina gayyatar mai gidana, ai duniya ta san shi ɗaya ne an mai gidana wanda yake wannan kowa ya sani. Wane ne? Mai gira ɗan Liti. To sarki garkuwan cindo a ƙarshe tunda Allah ya sa a wannan magana kai ma ka ce komai ya riga ya wuce, kuma alhamdulillah ya su iyayen gidanka yanzu duk na san kowa suna nan za su zura ido su ji wannan bayani da kai. Kuma in Allah ya so ya yarda, muna sa ran kai ma ka ɗan roƙe su akan yanda suka ce a yi haƙuri, komai ɗin yanda ka faɗa komai ya riga ya wuce, komai ya wuce, a da a zo a ci gaba da harkar neman abinci. Eh to, ai ni ba zan iya cewa a dawo ba, saboda ka san dai ba ni dai an gurma da ba. To ni umarni na ba zai sa a dawo Dambe da Alƙarin Bello gaba ɗaya ba, sai dai an yi shawara. Sun yi shawara can tsakaninsu, shi Alƙarin Bello tun da shi ya yi abin ya hito ya yi magana ya roƙe su gafara kawai shikenan. To ai ya fito ya yi wannan roƙar gafara, kai ma muna so kai ma a gurin iyayen gidan naka, tunda kai iyayen gidanka ne, idan kai ma ka roƙa masa su ma ko za su ƙara ji don roƙon ya shiga jikinsu da ƙarfi, su ce to tunda shi wanda aka yi abin nan da shi Allah ya sa shi ma gashi ya roƙa masa a yi haƙuri, komai ya riga ya wuce, shi ne magana. To ai ni tun lokacin da abin ya faru tsakanin Alƙarin Bello kuma ya hito fili gaban jama'a gaban duniya ya yi magana, kuma an ka ɗaura a YouTube ya yi magana ya ce shi Alƙarin Bello abinda ya yi ma garkuwancin rujiya shi bai dace ba, don Allah da Annabi garkuwancin da ka yi hankuri ba haka mun ka saba yi wasa da kai ba, kawai shedan ya shiga kananmu ne, to ka yi hankuri. Ni kuma na zo na yi magana na ce to kai Alƙarin Bello ai ba komai tsakanin da kai, ba gawa tsakanin da kai, saboda ka sani na san ka, kuma kai abokin wasana ne, kuma ka sani muna wasa da kanin wa, kawai abinda ya faru ya riga ya faru. To yanzu a ƙarshe me za ka ce garkuwa? To a ƙarshe ba abinda zan iya cewa, kawai masu gidajen mu su yi hankuri, su yi hankuri duk yanda sun ka ji su yi hankuri. Insha Allah magana wai a ce
maganan Dambe da Ali kanan Bello su dai yan kuli kawai to Ali kanan Bello ba zai su ganin mu yanda ba a so ba insha Allah to mun gode sarki garkuwa Allah saka da alkhairi wato kamar yanda kuma ka tattauna da ni da abokin aiki na wato Awolu dan jarida shi ma muka tattauna tare da mu da sarki garkuwa Cindo akan ajin sa da za a yi da kuma ihira da muka tabbata ajin ran asabar insha Allah wannan ladan mai zuwa asabar mai zuwa eh sarki an ce ba ina gayyatar kowa da kowa su ajin an ce an ce Alhaji Sani Birnin Kebbi su Alhaji Bello an bursa su kai duk da wanda da sani da wanda ban sani ba kowa ina mai fata alkhairi ina to sarki an ce yanzu ana ganin ka sarki ina gayyatar kowa an ce wa ana ganin ka yanzu ba su ganin ba su ganin ba wala ce wala ran bayo ba gaskiya ne wala ce an tashi ba kuwa ba ga ran bayo ba eh jawo shi ake yana kwacewa gaskiya ne wato dai na ganin naka yi ha ba Alhaji damben gasa ne wa Alhaji gaskiya ne ai kai